Gatanan ku a cikin ƙauyen Tudu Biyu mutane sun shahara da zaman lafiya da ɗabi'a. Akwai Malam Musa wanda yake da mata biyu. A cikin gidansa zaman lafiya ya fara gushewa saboda kishi. Alhaji Musa shine mai gidan, mutum ne mai ilimi amma bayi da iko akan matarsa. Matarsa ta farko Hauwa'u mace ce mai gaskiya, natsuwa da taimako. Ta sha fiye da shekara 10 tare da mijinta kafin ya ƙara aure. Malam Musa ya auri Lami. Lami kyakkyawa ce amma tana da kishi, ruɗu da naci. Lokacin da Lami ta shigo gidan, Hauwa'u ta tarbe ta da kulawa da girmamawa. Ta koya mata yadda ake tafiyar da gida, ta ba ta ɗaki, ta koyar da ita har da girki. Amma Lami ta fara jin cewa Hauwa'u tana ƙoƙarin ƙasƙantar da ita ne a gaban mijinsu. Lami ta lura da yadda Alhaji Musa ke jin daɗin abincin Hauwa da yadda 'ya'yansu ke son mahaifiyarsu. Ta fara ɓoye kishi a zuciyarta. Ta fara amfani da wata dabara. Tana tura yaran maƙwabta mai nama don su tattaro mata ledar naman da waɗansu suka ci suka bar sauran. Kullum da safe sai ta fito tsakar gida tana share ƙofar gidanta, ta barbaza wannan ledan gun ɗakin Hauwa'u. Tana shara tana waƙa, mai gida mai daɗi, mai gida ya sai nama ya bani ni 'yar gatar shi. Tana fatan Hauwa'u ta ɗauka cewa Alhaji Musa yana siyo mata nama, ita kuma yana watsar da ita. Haka Lami ta dinga ƙulla makircin nan har abin ya ishi Hauwa'u. Ta tunkari Malam Musa. Tana jin zafin cewa mijinta yana fifita kishiyarta. Sai ta tambayi mijin cikin ladabi, "Yayi Musa, don Allah kana siyo nama wa Lami ne ba tare da ka faɗa min ba? Ko ni ka siyan min da 'ya'yana?" Alhaji Musa ya kalli Hauwa'u da mamaki ya ce, "Wallahi ban taɓa siyo mata nama ba, sai dai in ta samo da kanta ne." Amma Hauwa'u ta fara jin ba daɗi saboda ita bata gaskata maganar Malam Musa ba. Haka ya rage mata kwanciyar hankali kamar da gangan. Kullum Lami na amfani da wata dabara tun tunzura Hauwa'u. Tana jin daɗi yanda saɓani ke shiga tsakaninsu da Alhaji Musa. Ana nan haka Lami ta dinga shirya makirci kala-kala. Sai wata rana, ranar Juma'a, ta shirya wani sabon makirci. Ta ɓoye ƙaramar zobenta a cikin tuwon da Hauwa'u ke dafawa da safe. Daga bisani ta zo tana ihu, "Ina zobena, ina zobena." Hauwa'u ta ƙulla baƙar munafurci. Za ta yi amfani da zobena ta yi mugun abu da ni. Duk mijina ya daina sona, ya daina kallona da mutunci. Tana kuka tana ihun makirci. Haka maƙwabta da jama'ar gari duk suka taru saboda iface-ifacen da Lami ta dinga yi. Aka ciro zoben daga cikin tukunyar tuwon. Hauwa'u ta zube a ƙasa tana hawaye tana rantsuwa. Tana cewa, "Wallahi ban taɓa ganin wannan zoben ba." Mutane suka dinga kyaran Hauwa'u suna cewa za ta raba mata da miji. Suna cewa kowa yana tofa albarkacin bakin shi. Wasu suna cewa wannan sihiri ne, waɗansu kuma suna cewa wannan hassada ne, wasu su ce wannan sharri ne da makirci. Kowa da yanda yake tofa albarkacin bakin shi. Haka Lami ta dinga makirci, na yau daban na gobe daban. Abin ya fara isan Malam Musa saboda duk ƙaunar da yake ma Hauwa'u da ganin mutuncinta ya fara zarginta. Alhaji Musa ya yanke shawarar cewa zai nemi gaskiya komin wahalarta. Haka ya nemi ɗaya daga cikin yaran da ake turawa kasuwa. Yaron ya faɗa masa duk yanda Lami ke ba su kuɗi su ɗauko mata wannan ledan naman. Alhaji Musa bai gamsu da wannan hujjar kawai ba, ya yanke shawarar zuwa gun wani dattijo mai hikima a ƙauyen. Wannan dattijon yana sayar da 'ya'yan itatuwa na shayi, amma ya shahara wajen fahimtar zuciyar mutane ba tare da mugun abu ba ko sirri ba. Malam Musa ya kwashe labari tsaf ya gaya ma wannan dattijon. Dattijo ya ce, "Alhaji Musa, wannan sharri ne da makirci irin na mata, wadda ta kasa samun farin ciki ta hanyar gaskiya."
Haka Alhaji Musa ya dawo ranshi a ɓace, ya kira danginsa da maƙwabta ya faɗa musu abin da ya gano. Ya ce wanda ya ɗauki gaskiya kamar wofi Allah zai nuna masa darajarta. Ya gaya wa Lami cewa ta tattara kayanta ta bar gidan. Lami ta zube tana kuka tana roƙo tana cewa don Allah Alhaji ka yafe min, kishi ne ya rinjaye ni da sharrin shaiɗan. Amma Musa ya ce idan na gafarta miki ba zan manta cewa kin jefa zaman lafiyan gidan nan cikin hatsari ba. Haka Lami ta tattara kayanta cikin jin kunya da nadama ta tafi. Bayan tafiyar Lami, gida ya dawo da natsuwa. Hauwa'u ta koma aikinta da girmama mijinta cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma a kullum tana tuna kishiyarta yanda Malam Musa ya kore ta ba. Haka kullum da safe in ta yi sallah ta yi addu'a, za ta yi mata roƙon shiriya wa Allah, tana cewa Allah ya shirye Lami. Mutane sun koyi darasi daga wancan ranar, sun fi daraja mata masu haƙuri da gaskiya fiye da masu kwaikwayo da ƙarya da makirci. Rubus ɗan ɓera, wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Gaskiya ba ta buƙatar kariya daga kowa, tana ƙamshi da kanta, tana fitowa ko da an ɓoye ta. Makirci da ƙarya kuwa na iya cika gida da hayaniya, amma gaskiya ce za ta sa zaman lafiya da ƙauna. Ku biyo ni domin samun labarai masu gargaɗi, masu nishaɗi, masu darasi. Don haka in kun ji daɗi ku follow, ku like, ku comment, ku sharing, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.